Bismillahirrahmanirrahim. A masu kallon barkan ku sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na ainihin daily horoscope of zodiac sign. A yau za ku ji mun dawo dangane da ainihin shigar rana burjin Surɗani, wanda Malam Mubarak M Sani zai mana bayani dangane da dukkanin masu wannan burjai dan irin tagomashin da za su samu da kuma abubuwan da ya kamata su kiyaye don samun ainihin ingancin rayuwa a gare su. Akarmakallahu, bismillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, kamar yadda muka gaya muku duk wata idan rana ta shiga sabon burji, za mu kawo muku karatu akan masu wannan burji maza da mata da kuma yanayin kasancewar duniya a wannan wata. Alhamdulillah, wannan karatu da za mu kawo shi zai faru ne a cikin kwanakai 30. Daga 21 June da muke ciki, muna June ne ko? Muna June. Zuwa 22 July. A wannan yanda abin haka zai kasance insha Allah. Yau muna 24 ga watan 12 hijira ta 1446. Wanda ya daidai da 21 ga watan 6 2025. Rana ta shiga burjin Surɗani, a turance a ilimi na astrology muna kiransa da kansa. Kuma kar dai ku manta, wannan ilimi ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa huwa allazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila ta'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqallahu zalika illa bil haqqi fasla'at lakum ya'lamun. Alhamdulillah, da dai sauran hujjoji suna nan a cikin Alƙur'ani, wanda yake duk wanda suke ganin ba ilimi ba ne, to ilimi ne mai zaman kansa. Kuma su ma mafi yawanci turawa hanyoyin da suke kere-kere da tana suke bi. Duk wani dai abu da ka sani da ake lissafa shi ko a ƙirƙire shi ya aiki da na'ura, daga wannan ilimi ne na astrology. Wannan burji na Surɗani a yanzu shi yake ɗali'i daga yau har zuwa kwana 30, saboda shi yake sharafi, ya fi kowane burji iko a cikin wannan wata. A cikin wannan kwana 30 daga 21 June zuwa 22 July. Zai fita 22 July zai fita. Nan da kwana ɗaya shi wannan burji na Surɗani mai suna kansa a turance, wato zai tura ya tafi zuwa rana za ta shiga digiri 1 a cikinsa, amma yanzu ta shiga da 0.0 ne. Idan Surɗani yana sharafi, shi burjin Jadayu yana yin guyubi, inda zai dawo tsakiya. Shi kuma burjin Mizanu zai dawo ƙasa. Burjin Surɗani shine burji na 4 a jerin burjai wanda muke da su guda 12. Na ɗaya kuma a tsarin burjan Ma'i. Yawwa, a burjai 12 shine na 4. A tsarin burjan Ma'i shine na 1. Akwai Surɗani, muna da Surɗani, muna da Aqrabu, muna da ga su nan dai. Guda 4 ne muke da su. Guda 3 ne muke da su. Surɗani, Aqrabu, Hutu. Guda 3 ne. Wato wannan burji shi Ma'i ne. Tauraronsa shine Moon, wato wata shine tauraronsa. Kowane burji yana da nasu tauraron. Ɗabi'arsa shine ruwa. Tauraron Mushtari yana sharafi a cikinsa a yanzu haka. Idan ya cinye daraja 15 yana hubuɗi, wato zai kai daraja 25. A nan wannan matakin shi kuma tauraron Zuhal yake wa Bali. To a halin yanzu rana ta fita daga burjin Jauza'a ta shiga burjin Surɗani, tauraron Kamar Ma'i da 0.0
ai 00.37 degree, ai 37. To za ta nan da kwana ɗaya za ta koma kuma ta shiga digiri 1. Wata kuma yana a burjin Sauro da digiri 9.29. Yawa shi rana ya shiga bai ma taka ko digiri 1 ba. Yawa tauraron Shamsu yana a rana, wato tauraron Shamsu yana rana, yana a kan burjin rana. Yawa tauraron Huɗari yana da digiri 22.9. Shi kuma tauraron Mushtari yana da digiri 2.44. Suna muƙarana a gida ɗaya. A wani ɓangaren kuma rana tana tasdisi da muƙarana. To wannan yana nuni da cewa sarakuna za su samu rinjaye da samun ƙarfin mulki a duniya. Rundunar yaƙi za ta ƙara ƙarfi, za a ringa tunkarar makiya ba tare da tsoro ba. Ma'ana wani irin mene ma za a ce masa a Hausa? Tunkarar makiya ba tsoro. Yawwa kawai ko a mutu ko a rai. To haka za a dinga yanzu gwabza yaƙi. Ko a ce mai ƙunan baƙin wake. Yawwa to irin wannan yaƙin za a dinga gwabzawa. Daga 21 June ɗin nan zuwa 22 July. Gaba kuma sai abin da labari ya zo. Sannan za a samu labarai masu daɗi tsakanin yaƙunan da ake yi a tsakanin ƙasashe. Akwai labarai masu daɗi da za su zo a cikin yaƙin da ake tsakanin wasu ƙasashe. Wanda ba sai mun ambace sunansu ba, da yake dai sanannu ne. To sana'o'in da masu wannan burji na sultani ya kamata su yi don samun buɗi da ɗaukaka, mazansu da matansu su ne a kayan ruwa, kayan abinci, dillanci, manja, man kuɗi, gwanjo, kayan kanti, magunguna da magungunan kemis da na bature, islamic kemis da na bature, da ɓangaren asirarai, harkan lakunkuna da wanki da guga, sana'ar garuwa, sai da fiye wata irin na dako da ake yara a iya musu wannan su fara koyon sana'a. Kayan soft drink da fruit, kayan miya, sana'ar fim, kiɗa, kiwo, noma, waƙa. Wannan dai shine a takaice. Sai a dakace mu a karatu na gaba, za mu kawo muku ɗabi'un masu wannan burji, mazansu da matansu insha Allah. Alhamdulillah. Aka duka masu kallon mu a nan muka zo ƙarshen wannan shiri na ainihin shiga rana burjin Surdanu. Amma kafin mu kai ga ƙarƙarewar shirin, a karan kallawa akwai masu tambaya akan ainihin auratayya. Kamar wannan wani daga ainihin garin Ikeja yana magana da Allah a soji auren Sani da Nusaiba, ya auren zai kasance. Alhamdulillah. In mai suna Sani da yake so ya samu ɗaukaka da shahara da dukiya da wadata, muddin yana dafa'i, to ya auri mace mai suna Nusaiba. Ko ya auri Mansura, ko ya auri Bilkisu, ko ya auri Khadija mai juya kuɗi, ko kuma ya auri, suna nan dai da yawa. Insha Allah. To masha Allah. Allah ya sa mai wannan tambayar ya ji yadda wannan bidiyo ya zo masa. To akarmakallahu dangane da kuma masu turo tafukan hannayensu, akwai wanda ya turo tafin hannunsa gaci yana da buƙatar da su ji abin yake. Alhamdulillah. Wannan hannu dai a halin yanzu babban matsalarsa lalacewar harkoki. Kuma ya kwantar da hankalinsa a shekarar nan za ta zo masa da alkhairai sosai. Kuma akwai wasu kuɗaɗe da za su zo masa a cikin wannan watan. Kuɗaɗen suna da yawa. Ko gaskiya kuɗaɗe ne dai masu yawa. Amma saboda yanayin lalacewar harkokinsa idan bai tattala ba, sai kaga kuɗaɗen kuma sun neme su an rasa. Kuma lallai ana shirin masa sata. Subhanallah.
satan da zai bata masa rai, to sai ya je sa addu'a Allah ya sa ba wannan kuɗin ba ne. Gaskiya ne. Saboda satan ba zai masa daɗi ba. Kuma lalle muna ba shawara da ya dage da dafa'i saboda a cikin makiya yake gaba da baya. Kuma ya dinga rage yawan tunani. Kuma akwai sabga da za ta taso masa wanda tana zuwa za a buga a kwashe, za a samu alkhairi a cikin wannan sabga. Insha Allah. Alhamdulillah. To masu kallon mu kun san cewa kafin mu karkare shirin mukan yi muku bayani dangane da masu turo tafukan hannunsu za su iya turo tafin hannunsu a wannan lambobi da kuke gani a gaban akwatin talabijin ɗinku, wanda za ku iya magana da malam kai tsaye ta WhatsApp ko kuma ku kira shi ta waya. Sannan ko muna muku bayani dangane da dukkanin masu buƙatar magunguna na gargajiya. Wannan cibiya tana ba da magani wanda ya kama da ainihin cuta mai karya garkuwar jiki, ko kuma wanda yake luwaɗi yana so ya daina, za ku iya bibiyar malam nan a baku waraka, maganin basir ko sanyi ko kuma shafa aljani. Insha Allah ko wanda aka yi wa sammu, don Allah yadda idan ka zo ga malam waraka ka ta riga ta faru. Abubakar Hussein Aran ma nake cewa wassalamu alaikum warahmatullah.